sun yi maraba da shirin dakatar da yiwa tsarin shari'ar kasar garan Bawul wanda ya fuskanci zanga-zangar kama gari. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya bayyana cewa karbe ikon tashar nuclear ta Zaporizhzhia babban kalubale ne ga hukumar kula da nuclear ta duniya. A Najeriya yayin da hukumar zabe mai zaman kanta ta kasar ta tsayar da ranar kammala zaben gwamnoni da na'im majalisun dokoki. Tuni wasu 'yan takara suka yi maraba da wannan sanarwa. Mun fi kowa farin cikin a sake wannan zaben. Ko gobe aka fito ina tabbace 'yan jam'iyyar APC za su fito kuma su ba da goyon bayan su ga jam'iyyar ta APC. Wannan ma zai ba mu lokaci mu kara nika guraren nan. Wa'ansu da ma guraren da ba mu da karbo a gurin za mu je mu sake sa himma. In aka gama wannan zaben za ka gane bambanci. A jamhuriyar Niger iyayen yara ne suka bayyana jin daɗinsu game da sake tsarin lokutan shiga makaranta da na tashi. Gaskiya alhamdulillah na ji daɗi sosai da wanga tunanin da anka yi shugabannin mu sun kai wurin lakwala cikin watan azumin ga da sauka biyu ne anka wurin sauka guda. A gaskiya wanga canjin lokacin da aka yi na sabkowar yara daga école sabka guda alhamdulillah ya gyara. Muna ɗauke da wasu rahotanni bayan waɗannan duk a cikin shirin amma kafin nan sai na karanto labaran duniya. Sunana Aisha Sharifafa. 'Yan sanda a jihar Tennessee sun ce suna duba wata takarda da wanda ya harbe mutum shida a wata makaranta da ke Nashville ya bari. Mutum uku daga cikin waɗanda aka harbe yara ne 'yan shekara tara. 'Yan sandan sun ce sun gano wasu muhimman takardu na makarantar ciki har da na kofar shiga cikin makarantar. Su kuma bayyana wanda ake zargi da kai harin a matsayin ɗan shekara 28 da haihuwa kuma wanda ya sauya jinsi. Tuni 'yan sandan suka harbe mutumin mai suna Audrey Elizabeth Hill a wajen da lamarin ya faru. 'Yan adawar Isra'ila sun yi maraba da shirin dakatar da yi wa tsarin shari'ar kasar garan Bawul wanda ya fuskanci zanga-zangar gama gari. To amma a kan tituna har yanzu mutane na ci gaba da zanga-zangar. ‘Yan sanda sun harba gurneti a Tel Aviv a yunkurin tarwatsa masu zanga-zargan wanda suke son ajiye batun sauya tsarin shari'ar ma kwata-kwata. Firaministan ƙasar Benjamin Netanyahu ya ce dakatar da ƙudurin dokar zuwa wata mai zuwa zai bayar da dama a tattauna don kaucewa yaƙin basasa. Iyalan wani fitaccen mai fafutukar samar da ilimi a Afghanistan Matthew Lawesa sun ce Taliban ta kama shi a babban birnin ƙasar Kabul. Ba a dai san dalilin da ya sa suka kama shi ba. Mr. Wisa wanda shi fa wata kungiyar agaji mai suna Pen Path yayi aiki da shugabannin kabilu a fadin kasar ta Afghanistan domin ganin an sake bude makarantu da kuma dakunan karatu. The 30-year-old Matthew Lawesa is a well-known activist who calls education an Islamic right. He has continued to Wakilin BBC ce Matthew Lawesa fitaccen mai fafutuka ne wanda ya kira ilimi a matsayin yanci na addinin Islama. Ya ci gaba da gangami ganin an bawa ‘ya’ya mata damar yin karatu duk da barazanar da ake masa. Shugabannin Taliban sun ce akwai buƙatar a samar da yanayi mai kyau kafin a buɗe makarantun sakandare ga ‘yan mata da kuma ƙyale mata su shiga jami’o’i. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya bayyana cewa karɓe ikon tashar nuclear ta Zaporizhzhia babban ƙalubale ne ga hukumar kula da nuclear ta duniya. A cikin jawabin da ya saba yi cikin dare, Mr. Zelensky ya ce barazanar da ake da ita a kan wannan tashar za ta ci gaba matuƙar Rasha ta ci gaba da iko da mamaye ta. A jiya ne shugaban na Ukraine ya gana da shugaban hukumar da ke kula da nuclear na Majalisar Ɗinkin Duniya a birnin na Zaporizhzhia. Rafael Grossi ya ce sun tattauna sosai tare da Mr. Zelensky a kan yadda za a kare tashar da ma ma'aikatanta da ke aiki a ciki. Mahukunta a Ecuador sun ce akalla mutane 11 sun rasa ransu yayin da wasu 46 kuma suka ɓace bayan tsaftarewar ƙasa da mamakon ruwan sama ya haddasa a yankin Andean. Rahotannin farko sun ce mutane 16 ne suka mutu. Wasu hotunan da aka wallafa a shafukan sada zumunta sun nuna a yadda ƙasa da turɓaya suka rufe wani yanki mai tsaunuka a garin Alausi. Kafafen yaɗa labaran ƙasar sun ce sai da aka gargaɗi mazauna wajen da su bar gidajensu saboda yanayin da aka ga ya canza. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.